Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato karfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa ma'aikatar tsaron amurka na nazarin wasu matakai na ladabtar da kawayenta da kungiyar tsaro ta NATO saboda rashin goyon bayan yakinta da Iran. Sojojin Isra'ila sun bayar da umarnin gaggawa ga mazauna yankin kudancin Lebanon inda suka ce suna shirin kai hare-hare kan mayakan Hezbollah. A Najeriya jam'iyyar APC mai mulki a kasar ta ce za ta fara duba yiwuwar yin sasanci wajen fitar da 'yan takara domin samun waɗanda za su yi takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar a babban zaben shekara mai zuwa. Idan aka samu sulhu a tsakaninsu to wannan ita ce hanya mafi a'ala, amma idan ba a samu maslaha ba kowanne yana ganin cewa ya cancanci ya tsaya to jam'iyya ta yarda a je a yi zaɓe ƙato bayan ƙato. To har yau dai a Najeriya tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya soki shugaba Tinubu kan buƙatar da ya yi ta neman amincewa gwamnatinsa ta ciwo sabon rancen dala miliyan 516. Al'ummar Najeriya ba sa sanin me ake da irin waɗannan kuɗaɗe. Yanzu a ga cewa Najeriya ana binta akalla kusan tiriliyan 160. Wannan ba ƙaramin kalubale ba ne ga rayuwar al'umma ta nan gaba, kuma ba ƙaramin matsala ba ce ga ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Ta muna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanta wannan labaran duniya. Rahotanni sun ce ma'aikatar tsaron Amurka wato Pentagon na nazarin wasu matakai na ladabtar da kasashe kungiyar tsaron ta NATO saboda rashin goyon bayansu ga yakin Amurka da Iran. Wani jami'in Amurka ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa wani saƙon imel ya nuna takaici da Amurka ke ji kan yadda wasu ƙawayenta ke kin bayar da damar amfani da sansanoninsu da kuma izinin zirga-zirgar jiragen sama a sararin samaniyarsu. Daga cikin matakan har da yunkurin dakatar da Spain daga NATO. Da kuma duba yiwuwar sake nazarin amincewa da ikon Birtaniya kan tsibirin Falklands. A cewar wakilin BBC wani jami'in NATO ya ce kundin yarjejeniyar kungiyar tsaro ta NATO bai tanadi dakatarwa ko korar wani mamba ba. A martanin ta fadar Down Street ta ce ikon mallakar tsibirin Falklands na hannun Birtaniya. Sojojin Isra'ila sun fitar da gargaɗin gaggawa ga mazauna garin Dar Amis da ke kudancin Lebanon, inda suka ce suna shirin kai hare-hare kan mayakan Hezbollah da ake zargi suna yankin. Garin Dar Amis a arewacin yankin mai tsaro da Isra'ila ta ayyana, inda dakarunta ke ci gaba da ayyukansu duk da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 3 da aka amince da ita awanni kaɗan da suka gabata. Wakiliyar BBC ta ce Lebanon ta ce tana son fara tura dakarunta zuwa kudancin kasar domin ci gaba da kula da iyakar yankin nan take. Ministan yada labaran kasar Paul Marcos ya ce babban sharaɗin Beirut shine janyewar sojojin Isra'ila daga yankin. Sai dai Isra'ilan na cewa dole ne ta ci gaba da kasancewa a yankin domin hana kungiyar Hezbollah da Iran ke marawa baya harba makaman roka zuwa cikin ƙasar ta. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce Washington ba ta zumuɗi wajen kulle yarjejeniyar zaman lafiya da Iran. Yayin da yake magana a wani taron manema labarai ya yi gargaɗin cewa toshe mashigar Hormuz na ƙara tsananta kuma lamarin na shafar duniya baki ɗaya. Ya ce makomar kawo ƙarshen takaddamar na hannun Iran. Wannan firici na nuna yadda ake samun maganganu masu karo da juna daga Amurka. Bayan da shugabanta Donald Trump ya ce ya tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar ba tare da wani wa'adi ba a farkon makon nan. Kafafen watsa labaran gwamnatin Iran sun ce ministan harkokin wajen kasar Abbas Araghchi na kan hanyarsa ta zuwa Pakistan wadda ke shirin karɓar bakuncin zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiyar. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin BYD na China ya ce yana fuskantar kalubale wajen samar da yawan motoci ga abokan hulɗarsa sakamakon yadda tashin farashin man fetur da yakin Iran ya haddasa ke ƙara haɓaka sha'awar motocin lantarki a duniya. Da take magana a wajen babban baje kolin motoci a Beijing,
mataimakiyar shugabar zartarwar kamfanin mafi girma a duniya wajen kera motocin lantarki Stelali ta ce adadin da ake bukata na motocin ya wuce karfin abin da suke iya samarwa. A cewar wakiliyar BBC, Stelali ta ce sabuwar fasahar cajin motocin lantarki cikin gaggawa na iya ƙara tafiyar kilomita 400 cikin mintuna 5. Mrs. Lee ta kuma jaddada cewa kamfanin BYD na iya ci gaba da bunƙasa ba tare da kasuwar Amurka ba, inda ya haɓaka kasuwancinsa a ƙasashen Brazil da kuma nahiyar Turai. Ƙungiyar agaji ta MSF ta yi gargaɗin cewa ana fuskantar matsalar jin ƙai da ke ƙara ƙamari a arewa maso gabashin Najeriya. Ta ce hare-haren baya-bayan nan da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka kai a jihar Borno sun raba fiye da mutum 5,000 da mahallansu. Iyalan da suka tsere zuwa garin Fulka kusa da iyakar Kamaru yanzu suna zaune ne a sansanonin da suka cika makil tare da karancin abinci da ruwa da kuma tsafta. Mayakan kungiyar ta Boko Haram da kuma wani bangare na kungiyar da ya balle sun ƙara tsananta hare-hare a watannin baya-bayan nan, inda suke kai hare-hare kan dakarun tsaro da fararen hula a arewacin Najeriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Da gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni dai na cewa wato ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon na nazarin matakan da za ta dauka na ladabtar da kawayenta na kungiyar tsaro ta NATO sakamakon rashin goyon bayan yakin Amurka da Ukraine. Wani jami'in Amurka ya shaida wa kamfanin dillacin labarai na Reuters cewa wani sakon imel na cikin gida ya bayyana takaicin da Amurka ke ji kan yadda wasu kawayen nata ke kin bayar da damar shiga sansanoninsu na soji. Matakan da Amurka za ta iya ɗauka dai na iya haɗawa da neman a dakatar da ƙasar Sifaniya daga ƙungiyar ta NATO baki ɗaya. Ga rahoton Muhammad Buhari Fage. Sakon imel ɗin ya nemi a sake duba matsayar Amurka kan ikirarin Birtaniya na tsibirin Falklands da ke kudancin Atlantic, wanda Argentina ta yi irin wannan ikirari a kai. Da aka tambaye shi game da lamarin, wani jami'in NATO ya ce yarjejeniyar kuɗin ƙungiyar ba ta ba da damar dakatar da wani mamba ba ko kuma tirsasa ba sa barin ƙungiyar ba, yayin da fadar Downing Street ta ce 'yancin tsibirin Falklands na hannun Birtaniya. Ya ce babu wani dalili da zai sa a dakatar da mamban NATO saboda ƙin amincewa da wani mataki na ɗaya daga cikin mambobin nata. Firaministan Spaniya Pedro Sanchez ya ce ba ma aiki da saƙon imel, yana cewa duk inda aka ga ƙasarsa ta bayar da haɗin kai kan wani aiki na ƙungiyar to wanda bai ci karo ba ne da dokokin duniya. BBC ta tuntuɓi ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon da kuma gwamnatin Birtaniya domin jin ta bakin su kan wannan batu. Donald Trump ya sha sukar ƙawancen NATO saboda gaza taka rawar a zo a gani tun bayan da Amurka da Birtaniya suka kaddamar da hare-hare kan Iran, ita kuma ta rufe mashigar Hormuz a matakin ramuwa. Spaniya ta ki amincewa a yi amfani da sararin samaniyarta domin kai wa Iran hari. Amurka na da sansanonin soji biyu a Spaniya, na sojin ruwa da kuma na sojin sama, amma duka Spaniya ta ƙi sahalewa a yi amfani da su a yayin yakin. To a gaida Muhammad Buhari Fage. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki a kasar ta ce za ta fara duba yin wato yiwuwar yin sasanci wajen fitar da 'yan takara kafin yin zaben fitar gwani domin samun waɗanda za su yi takara a babban zaben shekara mai zuwa. Hakan da ya biyo bayan rahotannin da ke cewa shugaban kasar Bola Ahmed Tinubu ya watsi da batun baiwa 'yan majalisar tarayya tikiti kai tsaye ba tare da hamayya ba, inda wasu rahotannin ke cewa a baya ya yi musu alkawarin ganin an yi hakan, yanzu kuma ya miƙa ragamar ga gwamnonin jihohi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban kasar ya gana da sanatoci da 'yan majalisar wakilai a fadarsa a yammacin ranar Laraba, inda jaridu suka ambato cewa sun je mishi ne da buƙatar ganin an baiwa 'yan majalisar tarayya masu ci a yanzu tikitin takara ba hamayya a 2027. Sai dai a cewar rahotannin shugaban kasar bai amince ba, inda jaddada musu cewa gwamnoni ne shugabannin jam'iyya a jihar kuma suke da tasiri wajen zaben ɗan takara.
Rahotanni sun kuma bayyana cewa shugaba Tinubu ya kuma gana da gwamnonin jam'iyyar APC a yammacin jiya Alhamis, inda gwamnonin suka bayyana cewa ya karfafa musu a hukumance cewa suke da ikon shirya zaben fidda gwani a jihohinsu. Kan haka ne na tuntuɓi daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC Malam Bala Ibrahim kan shirin zaɓukan fitar da gwani na jam'iyyar. Jam'iyya ta yi shiri mai kyau na yadda za a fidda 'yan takara kamar yadda aka tsara a tun daga zuwan wannan shugaba sanata Bola Ahmed Tinubu. Kullum jam'iyya tana mai da hankali ne wajen maslaha ta yadda za a daidaita a tsakanin waɗanda suke da sha'awar tsayawa takara kuma sun cancanci tsayawa takara. Idan aka samu sulhu a tsakaninsu to wannan ita ce hanya mafi a'ala, amma idan ba a samu maslaha ba ya kasance kowanne yana ganin cewa ya cancanci ya tsaya kuma ba zai janye wa wani ba, to jam'iyya ta yarda a je a yi zaɓe ƙato bayan ƙato, in ya so jama'a su ne kuma za su yanke shawara. Haka ma yanzu jam'iyya ta shiri za a yi amfani da hanyar maslaha a matsayin hanya ta farko. To kamar ya batun masu neman tikiti ba tare da hamayya ba, shin akwai wannan tsarin ko kuwa? To shi ma wannan tsari na baiwa ɗan takara kai tsaye idan aka kalle shi ta fuskar tsari na demokradiyya kuma jam'iyya take ba da yanayi daidai wada da kowa, kin ga in aka ce za a rika yin wannan an yi wa tsarin 'yanci da kuma adalci targaɗe. Saboda haka hanya mafi kyau shine mutum ya gwada farin jininsa, ya gwada gogayyarsa, ya gwada yawan jama'an da yake da shi, a je a tsaya takara bisa cancanta ba wai soyayya ba. Idan aka je aka gwada jama'a kowa farin jininsa ya kai shi, to wannan zai fi bashi ƙwarin gwiwa cewa ya zo ne da ƙarfin jama'a. Saboda haka jam'iyya ba ta son wannan tsari na miƙa takara kai tsaye ga wasu. Malam Bala Ibrahim ya kuma yi watsi da rahotannin alkawarin da wasu jaridu ke cewa Tinubun ya yi wa 'yan majalisun na yin amfani da ikon da suke da shi a jam'iyya na tabbatar da duba an dawo da su kan kujerunsu. To ni ba ni da masaniya a inda shugaban ƙasa ya faɗi wannan magana. Idan ku kuna da wata hujja ta cewa shugaban ƙasa ya faɗi wannan, to shi ya kamata a ji ta bakinsa ko kuma jami'ansa me yasa aka samu sauyi. Amma ni a iya sani na ban san a inda shugaban ƙasa ya ce za a ba da tikiti kai tsaye ga wasu ba. Na san dai wasu sun yi ta yama ɗiɗi da irin waɗannan maganganu. Rahotanni sun bayyana cewa sabuwar matsayar shugaban ta ƙara tsananta fargaba a zukatan wasu 'yan majalisun, ciki har da wasu da ake ganin alakar su da gwamnoninsu ta yi tsami. Aisha Ali Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. Dole yau dai muna Najeriya inda jagoran 'yan adawa kuma tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya caccaki shugaba Tinubu kan bukatar da ya aike wa majalisar dattawa ta neman amincewa gwamnatinsa a ciwo sabon rancen dala miliyan 516, yana mai gargadin cewa bai kamata Najeriya ta rika ciwo bashi a makance ba da sunan wato ci gaba. A wata sanarwa da babban mai taimaka masa na musamman kan harkokin yada labarai Frank Sha'ibu ya fitar, Atiku ya amince da cewa akwai buƙatar samar da ababen more rayuwa, amma ya bambanta tsakanin kyawawan ƙudurori da kuma nuna rashin sanin ya kamata kan al'amuran da suka shafi kuɗaɗen al'umma. To akan wannan batu dai na tattauna da Abdulrashid Uba Sharaɗa, ɗaya daga cikin masu magana da yawun tsohon mataimakin shugaban ƙasan, ga kuma ƙarin bayanin da ya min. Kamar yadda ya saki wannan jawabi kan wannan kuɗi da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake so ya ciyo akalla dala miliyan 500 da wani abu, kwarai abu ne wanda shi mai girma jira da Alhaji Atiku Abubakar yake kara tabbatar da cewa irin waɗannan basussuka da aka ciyo a baya wani irin tasiri suka yi, kuma wani irin bayanai aka yi wa al'umma 'yan Najeriya akan yadda aka kashe su. Kwarai da gaske kamar yadda yake cin bashi a kowace ƙasa ba wani laifi bane ba, amma babban inda laifin yake za a ga cewa al'ummar Najeriya ba sa sanin me aka yi da irin waɗannan kuɗaɗe. Yanzu za a ga cewa Najeriya ana binta akalla tiriliyan 159 kusan tiriliyan 160. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga wato rayuwar al'umma ta nan gaba, kuma ba ƙaramin babban matsala ba ce ga ci gaban tattalin arzikin Najeriya. To amma wasu na iya cewa ana karɓo waɗannan kuɗaɗe ne don a yi wa wato al'ummar ƙasa hidima, kuma ana faɗan abubuwan da za a yi da waɗannan kuɗaɗe kafin a karɓo su.
to ai mun tabbatarwa da al'umma cewa ba wai matsala bane cin bashi, amma yaya ake sarrafa waɗannan kuɗaɗe kuma ba a yi wa al'ummar ƙasa bayani. Kuma babban ƙalubale za ga cewa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu an zo irin waɗannan kwangiloli ba a bin ƙa'idoji wurin ba da waɗannan kwangiloli, domin za ga cewa kwangila ce da ake ba da ita na mutane na jikin shugaban ƙasa ko kuma na 'yan uwa. Ina mai tabbatar maka akwai babban matsala da ƙalubale a wannan batu na ciwo bashi waɗanda ba a yi wa al'ummar Najeriya bayani yadda ya kamata. To kamar yadda kai bayani dai shi karɓan bashi ba sabon abu bane ga gwamnatocin ƙasashe. Wace matsala ce kuke da ita da wannan bashin da ake so a karɓo yanzu? Kar ka manta wannan gwamnati ce da take ikirari da shelar cewa ta cire tallafin man fetur kuma tana ikirarin cewa ta samu kuɗi. Ina ake da waɗannan kuɗaɗe na tallafin man fetur? Kar ka manta cewa kullum wannan gwamnati tana faɗan cewa ai suna da kuɗi. Wannan abu ya ƙara tabbatar da cewa kaga yaudara al'umma ake, kuma ƙarya ne cewa waɗannan kuɗaɗe ba a ma san wato inda suke ba, kuma al'ummar Najeriya kan tattalin arzikin da ake a yanzu ana shan wahala musamman akan wannan bangare na tallafin man fetur. Za ga cewa talaka yana shan wahala wurin shan wannan mai. Wannan abu ne wanda ina mai tabbatar maka babu gaskiya bisa tsari da ya kamata a bi domin ganin cewa waɗannan basussuka ana wato kashe su ko kuma al'ummar ƙasa na amfanin su ta hanyar da ya kamata. Abdulrashid Uba Sharaɗa kenan ɗaya daga cikin masu magana da yawun Atiku Abubakar. To kuma da haka lokaci ya kawo mu karfe wato 3:16 a Najeriya da Niger, wato karfe 2:16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Kenya William Ruto na shan suka a shafukan sada zumunta bayan wasu kalamai da ya na shagube kan yadda 'yan Najeriya ke turancin Ingilishi. Yayin da yake wa 'yan Kenya mazauna Italiya jawabi a ranar Litinin, Ruto ya ce idan 'yan Najeriya na turanci sai mutum ya nemi tafinta kafin ya gane abin da suke cewa, inda ya bugi kirjin cewa 'yan Kenya na daga cikin mutanen da suka fi iya magana da turancin Ingilishi a duniya. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani. Kalaman nasa na shan suka daga 'yan Najeriya da wasu 'yan Afirka da suka zargi shugaban Kenyan da cin fuskar kasar da take a Afirka. Wani dan jarida daga Zimbabwe, Hopewell Chinono, ya ce turanci yaren mulkin mallaka ne, ba da shi ake gane basira ko kwazo ko kuma ci gaban kasa ba. A matsayinsu na waɗanda Birtaniya suka yi wa mulkin mallaka, Kenya da Najeriya duka suna amfani da turancin Ingilishi a matsayin harshen ƙasa, amma kowace ƙasa akwai salon harshe da yadda suke magana.